A yayin da mutum yake karatu da scholarship a ƙasashen Turai da Amurka da kuma sauran jami'o'i masu tasiri a duniya, a tuna da cewa akwai abubuwa na mamora da dama da ake samu a waɗannan jami'o'i, waɗanda kasancewanka kana karatu a lokacin ne ko kuma kasancewanka kana karatu a waɗannan jami'o'in ne zai sa ka samu waɗannan daman. Dama kama daga damammaki da za su taimake ka wajen yin nasara a matsayinka na ɗalibi ta hanyar koya maka yadda za ka na fuskantar jarabawa da kuma sauran abubuwa da suka shafi kamar yadda za ka iya neman aiki ko kuma yadda za ka iya neman wata dama a matsayinka na wani ƙwararre wanda yake ƙoƙarin gina kansa a wannan jami'a. Yayin da aka samu wannan dama na scholarship aka je waɗannan ƙasashen ana yin karatu, a tuna da cewa ana karatu ne a jami'o'i masu tasiri kuma jami'o'i masu wadata na kayan aiki, malamai da sauran abubuwa. A mayar da hankali wajen duba abubuwa da jami'a take da shi wanda ɗalibi zai yi amfani da su domin ya gina kansa. A tuna da cewa misali abin da ya shafi kamar rubutu, akwai jami'o'i da dama a ƙasashen Turai da Amurka waɗanda suke da ɓangarori na musamman waɗanda aka ware su domin koya wa ɗalibai yadda za su na yin rubutu abin da ake ce ma kamar academic writing kenan ko kuma rubutu daban-daban da ake da su. Akwai yankuna waɗanda ake koya wa mutane kamar yadda za su yi abubuwa na neman aiki ko kuma hanyoyin da za su iya bi domin samun jari abin da ake cewa kamar capital kenan. Dukka waɗannan damammaki a yi ƙoƙari a neme su yayin da aka samu scholarship ake karatu na undergraduate masters ko PhD a waɗannan jami'o'i mafiya tasiri. Ku danna min subscribe a tashata ta YouTube.